daraja wanda Hannat ta rubuto ni kuma Diyala zan karanto. Mun tsaya a daidai inda take ce mata za a kammala kafin mu koma ta inda muka fito. Ta ce da ita shi kenan. Fazel ko baicin ya ɗau iyarshi saman duwatsu suka tafi wanda yake cike da korayen itatuwa. Kafin nan ya ce da ita yau ni da ke muna cikin damuwa. Sai ta ce don me? Ya ce saboda na gaya miki abin da mahaifiyarki ba ta so in sanar da ke. Kin ga ko kullum za ki sha bulala don ta san na gaya miki. Sai ta ce mahaifiyata tana da zalunci sosai. To ai laifinki ne. Don me ba kya jin maganarta? Da kowane lokaci duk abin da na so in koya na rubutu da karantarwa sai ta hana ni. Kina son koya sosai? Eh mahaifina, ina son koya sosai in san yadda ake rubutawa da karantawa da sauran abubuwa sosai. Dubi yadda nake yi ka duba ka ga yadda na iya rubutawa duk da ban san me na rubuta ba. Ina son rubutu sosai. Zan samu damar koyar fanni da dama yadda zan rubuta. Murmushi ya yi mata bayan haka sannan ta ce da shi mahaifina za ka ƙara kasancewa daga cikin mutanen da ake kiransu masu daraja? Sai ya ce da ita wa ya sani. Ina fatan ranar ta zo in yi karatuna cikin aminci ba tsoro. Ta maza ta zo in ida karatuna da rubutuna ba wani tsoro. Sai ya ce da ita amma sai ta ce na sani ba zan faɗa wa kowa ba saboda in na faɗa na san matsalar da za mu shiga. ‘Yata haka wadda kika ga yayi wannan maganar har lokacin da zan ce ki faɗa. Na yi maka alƙawari mahaifina ba wanda zan gaya wa da zarar na faɗa na san me zai biyo baya. Fauziya ce baicin ta kafin nan suka zo fita ta ce da ita in na gama zagaye na zan dawo na karɓa nan da kwana 2 zuwa 3. Kafin nan an idar da su za na zo na karɓa. Har ta tafi sai ta ƙara juyowa. Sai ta ce da ita kamar ko na taɓa ganin ki. Sai ta ce anya bana tunanin haka. In ji Fauziya. Tafiya suka yi sun fice kenan sai ga Fazel. Sai ya ce da ita ko kin san wannan macen? Sai ta ce eh ta yi odar wuƙaƙe sa'annan suka tafi. Sai ya ce da ita yana tsammanin za ta dawo. Sai Fauziya ta ce eh na san ai kana yin ta cikin ƙwazo da babbar fasaha da gwanin cewa cikin kwanciyar hankali. Kai ya gyaɗa sannan ya ce da ita mai yiwuwa ba za a ƙara yin shi ba da tabbaci ba. Sai ta ɗago kanta da yayin da ta yi mai magana tana saddaske. Sai ta ce da shi me yasa kake faɗin haka? Kake gaya min haka? Sa'annan sai diyarshi wadda take bayan mahaifinta sai ta ce da ita jure. Sai ta yi sauri ta kama rigar mahaifinta. Sai ya ce da Fauziya na zauna na yi mata bayani na fahimtar da ita cewa kuma ta fahimta shi kenan ba za ta ƙara sanar da kowa ba irin wannan abu. A nan Fauziya barin wajen ta shiga kicin ta fara yanke-yanke. Zama ta yi ta kawo tsumulmulkiyarta ta zizige ta. Kafin nan ta ɗauke ta wanke ta kawo farar shinkafarta ta wanke. Ta zo ta kawo kayan lambu ta wanke su tsaf ta yanka su ta yi mata salat.
ta sanya mata lemu da gishiri da ɗan sauran abubuwan da ba a rasa su ba. Tsaf ta gama shirinta, tana cikin yi ne ta yi la'akari da cewar ɗiyar ta ɗauki wasu abubuwa tana jera su, da alamar wani abin ne take son rubuta ko kalma ko rubutu. A hankali ta je ta zauna a kusanta ta ce mata, "Kina muradin koyon rubutu?" Sai ta ce da ita, ina so sosai." "To shi kenan, zan fara koya miki daga yau, amma kada ki ƙara zuwa makaranta." Za ki koyar da ni rubutu da karantawa haka ne?" Amma ba na so ki je makaranta, kuma ba na so ki dinga zuwa wajen jabal ɗin nan, wajen hawa, ma'ana manyan duwatsu. Kin ga ko unguwannin nan namu na kusanmu wanda sun yi nisa da mu sosai, ba na so ina ganin ki kin je can. Na fi so in ga ganin ki a kusa da ni, a gab da ni, a nan inda nake." Sai ta ce da ita, shi kenan, to shi kenan. Ina so ki fahimci tsoron da yake cikin zuciyata. Kada in rasa ki da ke da mahaifinki. Tsoron da yake cikin zuciyata, kada in rasa ki da ke da mahaifinki. Na san da haka, na miki alƙawari ba wanda zan sanar da haka, kuma zan kasance a kusa da ke a kowane lokaci. Fauziya murmushi ta yi wa 'yar, sannan ta tashi ta koma cikin kicin. Jurin ce ta yi da ita, "Mahaifiyata, yaushe kika koyi rubutu?" Lallai mahaifina ya yi gaskiya lokacin da ya ce mini kina iya yin komai, sannan kin iya sarrafa komai duk mun wuyar shi. Ya ce da ni kin iya littafin zane, ya ce da ni kin iya ɗinki. Na tuno, sannan ya ce ga iya girki, ko shinkafa kika haɗa ta da ƙasa za ta yi daɗi. Sannan ya ce da ni yana so in kasance kamar ki, ina da tabbacin cewa zan zama yake. Da kika haɗa za ta yi daɗi. Murmushi ta yi mata Fauziya. Bayan dare ya tsala, ta yi barci. Mahaifiyarta ce ta sanya mata magani a wajen da kullum take shan bulala. Sa'annan Fazil yana kusanta, suna ɗan wani aikace-aikacen abincin da za a dafa na gobe yana taya ta. Kafin nan bacin ta shafa mata sai ta juyo gare shi. Sai ya ce, "Ina mai baki haƙuri." Sai ta ce, ba dole ba baicin bayan wannan abubuwan da ta kalla iya ta zame mai tambaya ba. Komai sai ta yi diddigi a kan shi. In ji Fazal, ni na so in ba ta begen rayuwa. Shi ya sa na gaya mata da haka. Kin ga a lokacin da ta san ba za a iya sanya ta ba a makaranta, talakawa ne mu, idonta kamar ya fito daga wajen shi. Kuka ta yi da hawaye. Kada ki zalunce ta, tana da wayo kamar ki. Tana da rikitacciya ce ita, kama ni. Don haka wannan ba laifinta ba ne, ba laifinmu ne mu. Na san da wannan. Gudun abin da nake yi kenan. Ina tsoron kada mu cutar da ita. Ya za mu yi idan ta zame abin ƙi saboda mu da mu? Yanzu gabaki ɗaya gari ya rikice, ƙauye da birni. Ana ta cewa sarki zai yi aure, ya saki matar shi tsohuwa. Halayyar sarki ya zam bani mamaki, cewar zai auri 'yar gwaggonsa. Abin da mamaki sosai. Gashi an ce duk wanda ya yi laifi a gabansa, to hukuncinsa ɗaukar rayuwarsa. Ba ma so kowa ya san tarihin labarin rayuwarmu, ko saboda 'yarmu, kada wani abin ya same ta. Dole ne mu kula da koyaushe saboda yarinyar marar laifi. Sai mun kula sosai. A haka suka rufe firarsu
Ɓangaren gidan sarki kuwa, Yarima ne da sojawa dami guda suka tafi. Aka nufi gidan mamar Sarauniya Zara. Suka je kamar haka, Yarima ya fara shiga ya zauna a kusan kakarshi tana kuka yana kuka. Sa'annan ta fito da wani ɗan abu daga ƙasa. Da ta fito ta since ta ce ga shi, wannan jinin Sarauniya Zara ce, ta ce da zarar ka hau mulki in baka shi. Jininta ne wanda aka kashe ta ya fito daga bakinta, ta sanar da ni a ɗau mata fansa tun ranar da ka hau mulki in baka shi. Ta fito ta ba wa Yarima, yana kuka tana kuka. Ya ce da ita su waye suka kashe ta, su waye ne suka bi umarnin cewar a kashe ta. Duk sai na bi na hallaka su. Ki ɓoye min komai, ki faɗa min su waye. Gaba ɗayansu sai na hallaka su da takobina. Zan zame gare su tamkar dutse mai amayar da wuta. Safiya tana yi, zuwa aka yi, kowanne aka kamo shi, duk wanda ya san da sa hannun shi aka yi kisan Sarauniya Zara. Duk sai da ya sa Yarima aka kawo su, shi da kanshi ya anga nakaɗa musu na jaki, ya anga gundumar su. Bayan nan aka ɗauko su aka ajiye su, kowanne cikinsu sai da ya sha guba. Cikin gari ko ƙauye da birni ko'ina farin ciki, ana waƙa, ana rawa, ana wasa. Fazal muke gani tare da 'yarshi sun fito gari, take cewa da shi, mahaifina, mahaifina, dubi can ana wasa, mu je mu gani mahaifina. Jan ta yi ya ce, da gaske kina son gani? Kutsa suka yi cikin jama'a, wasu hotuna ne duk aka baza ana neman mutum biyu, amma Fazal bai yi la'akari da wannan ba. Wajen wasa suka dosa. Wasa ake ta yi, mutum ɗaya ne dai yake kada jama'a. Haka ya yi wasa na farko ya tiƙas da na farko, ya ƙara yi ya tiƙas da shi, sa'annan ya ce ni zan ci gasar wannan, ni zan ci. Ɗaya daga cikin babban ciki sai ya ce, yanzu dai wannan shi ne ƙarshen wasa. Akwai wani wanda zai kara da shi? Kowanne suka yi shiru. Shi ya sa suke wa zai ja da shi, ai wannan mai ƙarfi ne, suka yi ta faɗin haka. Sa'annan Juri sai ta ce da mahaifinta, mahaifina ka ƙalubalance shi. Sai ya ce abin da ba zai yiwu ba. Sai ta ce, mahaifina ka ƙalubalance shi. Ka ga mahaifina kana ɗauke da ƙarfi, sa'annan kana da ƙwazo sosai. Sai ta ce da su, ku saurare ni, mahaifina zai ja da shi. Sai ya yi murmushi, sai ya ɗan duke ta. Sai ya ce da shi babban, za ka yi wasa ne? Sai ya gyaɗa kai. Bayan ya ɗan dungure ta haka, sai ya fitar da rigarshi doguwa ya tafi yana farin ciki. Ya shiga fagen wasa, sai gani kake Fazal an fara wasa. Da ya wani ɗaga shi ya ji kake ya yi wuf da shi ya kai shi ƙas. Kai mutumin nan ƙarfi ne da shi, ya jikkita shi ƙas. Haka suka ƙara dawowa suka ƙara wani zubawa, Fazal ya kai shi ƙas. Jurin tsalle take ganin yadda ta ga mahaifinta yana ƙoƙari. Aka ƙare wani wasa wanda shi ne na ƙarshe mai. Fazal ƙoƙari ya yi mutumin nan ya kai shi ƙas, amma ina Fazal ya kai shi ƙas. Bayan ya kai shi ƙas ne ake tafa mar, shi kenan ya ci garaɓasa, ya ci gasa. Mutumin nan ya ji yadda ake cewa shi dama duka abin da yake yi da zunzurubu ne yake yi, ba wani ƙarfi ne da shi ba, duk zance ne. To ai ga ya sami daidai shi.
Maganar nan ta ba shi ciwo, da 'yar wuƙar shi 'yar ƙarama ya fito da ita, ya daidaici wajejen cikin shi ya tsaga, sai ya ɗauki ihu. Ba wanda ya gan shi. Bayan ya ɗauki ihu yake cewa, "Wayyo, ɗauke yake da abu, ɗauke yake da abu mai kaifi, mai kaifi." Babban cikinsu ne ya ce da shi, "Ka saɓa doka." Sannan jama'ar wajen duk suka ɗauka, mayaudari, mayaudari, mayaudari. To masu sauraron mu, a daidai nan ne za mu tsaya. Kada ku manta ku yi mana like da subscribe. Sai mun haɗe insha Allahu a ci gaban labarinmu.